danna subscribe kana ka danna kararrawar sanarwa da yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun dora sabon shiri. Tatari ne sanadi na soyayya kanta akan rasa lafiya ai fada an rasa rai har da dukiya ni ma na shigo opa na babugo kar in zama rago a soyayya kici na hango biyo ta bango soyayya ji Kubani hanya Gani akogo Kibani bargo Nasenki inshigo Yaza mwane paya Zara hayindeke Zama tudeke Nabadendeni deke Zama zauna Zara hayindeke Zama tudeke Hidden the chain, he not no finger.